Oh my God. I don't know why it's going on. This man. Umaru, zo ka zanna. Dalla ka zo, wani labari zan baka mai daɗi. Yaro zo ka ji. Zanna nan zanna. Da Allah ka yi haƙuri. Wallahi na yi ne don in ci dariya. Na sani kai friend ɗina ne, ka yi haƙuri. Yaro me kake yi a nan zanne? Tun da zanen na ganka fa a zanne, me kake yi a nan gurin ne yi? Mama hutawa nake, bancin yana da daɗin zama. A to ni ma bari in zanna in ji. Wayo bayana. Mustaboy me kake yi a nan gurin ne zanne? Tun da na ganka a nan gurin zanne. Me kake yi ne? Hutawa nake yi mana. Tun da ina nan zanna ina jin daɗin bencin ne. Ka zanna mana. Bari in zanna dama na gaji. Dan ubanka na hudu kake mun dariya. Sannu fa kin ji, sannu da Allah, sannu ya haƙuri fa, sannu. Tab ga wani nan wallahi, bari ya zo. Yawwa, zo nan, ka zo nan dan Allah. Subhanallahi. Can gaba ne, nan ba a zama fa. Wayo Allah baya na au. Wallahi bari zo in tai gida. Gida ma zan zo in tafi. Wayo Allah, mugunta ba daɗi. Assalamu alaikum jama'a. Dan Allah, idan kai farkon zuwa ne a wannan YouTube mai suna Mustaboy TV, ka danna subscribe. Kanan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zaran mun